بايا هلا توجه اكا قاعد وانت هاي تشيكن اذو بدا تشيكن تو مي لي فنسا دا اذو بديش شي تشيكن مي هاي كوا يا كشدا اباشي تقوي يا كاين تتا رينا كاين تا تجي كنيا تتوذر تتولا كانتا اكوي وسما لما يدو سنا تن سوق اقاوا تشيوا da irin wannan yanayi bata suna bata sunan zuri'a bata sunan family bata sunan kanta kaza a duba cikin idan bai kai wata uku ba in bai kai wata uku ba wannan ishihadi suka yi suka ce yajuzu isqatuhu a iya zuwa aje a sha magani a zubar da shi saboda bai kai kammalar abusa masa rai a cikin cikin uwar ba saboda sadda zuri'a toshe kafa ta barna in dai bai kai wannan ba to sai a ainihin wato zubar da shi saboda hadisi yazo inna adakum yujma'u qalbuhu fi batni ummihi 40 yawman nutfatan thumma yakunu 'alaqatan mithla dhalik kaga kwana 40 40 thumma yakunu mudghatan mithla dhalik thumma yursalu ilayhi al-malak fa yanfukhu fihi ar-ruh 40 40 guda uku ne ma to amma su sun yi ihtiyati suka ce in ya kai kwana in ya kai wata uku to ya fara kaiwa munzalin halittar da in an taba shi an taba da an yi kisan kai to wasu suna ba da wannan ainihin wato sauki wasu kuma duk da haka ma ba sa cewa a zubar din kai a bar shikar a zubar da shi ala ayi halle ba a so a zubar da ciki da na halal da na haram din tunda Allah ya riga ya kawo shi shikenan wata kila yazo ya zama wani babban wani ciyaman ko wani babban kansila a unguwarsu ko wani babban mai abin nan sauransu.